Bari in nuna muku yanda ake wannan division ɗin. Kaga yanzu idan kana dividing ɗin fractions ɗin nan guda biyu, yanzu nan dama na ce muku za ka iya mai da shi all over 1, tunda idan ka kasa 8 gida ɗaya zai baka 8 ne. So yanzu kaga daga nan 8 ɗinka ne over 1 kenan za ka iya cewa, sai ka ɗauki reciprocal. Abin da ake cewa reciprocal ka canza division ya koma multiplication, sai nan ya koma times kenan, sai nan ya koma sama, nan kuma ya sauko ƙasa. Shi kenan abin da za ka yi. Nan ya koma times sai ka juya waɗannan. Wannan 21 ɗin ya koma sama, shi kuma 16 ɗin ya sauko ƙasa. Shi ne reciprocal kenan. So yanzu kaga daga nan 8 zai shiga nan sau ɗaya, sannan zai shiga nan gurin sau biyu. Za ka iya kansilewa ko ta haka, ko ta haka, ko ta sama da ƙasa. Amma dai ba za ka iya yin ta sama haka ba. Yauwa, sai dai ka yi ta haka, ko ta haka, ko sama da ƙasa. Yanzu kaga daga nan 8 zai shiga nan sau ɗaya, zai shiga nan sau biyu. So kaga 1 sau 21 ina da 21 ne all over, 1 sau biyu ina da 2. Ka kasa 21 gida biyu kaga zai baka 10. 10 sau biyu 20, ya rage 1 kenan over 2. Wanda ya rage shi ne a sama, denominator ka kuma a ƙasa.